Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu gaskiya abun zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Murna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa domin hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo kan wayarka. Ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo wannan tashar tamu mai suna Murna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku akan lokaci. Akwai wani bawan Allah shi da ya tashi aure akwai wani gari ta nan 'yan matan garin suna da kyau sosai yawanci masu kuɗin suna zuwa su auro su ta can wajen yola taraba ɗin nan kun gane garin aiko sai an hau wani dutse ma ake aje wajen ina ne wajen mumbila haka ne to a can ya je auro matar wallahi da muna kes da mijin da matan mamatta ita ne ta shiga boka ta haɗo magungunan da in har matar ta shiga gidan to duk ranar da mijin yake ɗakin waccar to matsayinsa ɗaya da mace ai kun gane matsayinsa ɗaya da mace ba abun da zai iya ya rasa ya zai ya zo ya same ni asibiti ya je ya zo da matar ya je ya zo da ita ga ta nan kan iya mace son kowa kin wanda bai samu ba kamar balarabiya kyau kan iya kyau amma fa zuciya me damun manzon Allah ya ce inna fil jasdi da Allahn duniyar nan ita ba da san komai ba irin rantsuwan da bata yi ba nace to shikenan ba komai yalla bai kaji ta rantsuwa ta ce wallahi ita ba ta san komai a ciki ba amma la yakfa ala Allah min shay babu abun da yake buya wa Allah abun da zaka yi tana da yar uwa na sallame su nace masa ya dawo ya same ni daga bayan azara ce masa abin da zai shi ne ya yi kokari ya kirkira wa matarsa nan zuwa anguwa tana da yan uwa a garin ya kai ta anguwa ya halatta ya binciki ɗakinta ko ina shi yasa yana da kyau a zamanin da muke a yanzu daily namiji ya dinka bincikan wayar matarsa kullum ne ka dinga bincikan wayar matarka in ta tafi anguwa ta dawo ka binciki jakanta abin da sai nake gaya muku haka wallahi akwai namijin da ya binciki jakar matarsa ya samu condom me za da condom din ba a ka ce asibiti ba yana cikin binciken ɗakinta ko ya tsinci wasu abubuwa da yawa wancan an yi kaza wannan an yi kaza wannan an yi kaza ne duk ya ɗibo su ya kamun su yana asibiti kun san zaren ɗinki na keke a jikin kowane zaren ɗinkin keke an soka allurai sun kai guda 15 guda biyu ga goro nan goro da ke sani farin goro da jan goro kowanne an soka allurai sun kai 10 a jiki ga wani guru ga wani laya ga waye-waye ga can wani kaza ne duk ya ɗibo su a leda ya kawo su na ce masa ya sayo reza ya fito waje ya sayo reza na ce barka wannan layin ya ce amala ina tsoro na ce ka ji tsoron Allah wallahi muna barka layin nan wani surkulle ne ni ba zan iya karanta ba don larabci na bai je wajen ba duk inda abin da ya zama kama akwai kun san mimun yana da zero haka sadun ko sai a buɗe ciki a rubuta sunansa da sana'arsa sunansa da sana'ar shi duka a ciki ne aka nannaɗe a layin gaba ɗaya ga shi na ce warware wancan yana warwarewa sai ga sunan matarsa uwar gidan ne a jiki yana gani ya ce min malam yanzu ina zuwa zan sake ta na ce a dakata ba haka ake da gaggawa ai ka yi haƙuri idan ka san akwai hanyar da za a warga zana abuwan kamata faɗa a zanna lafiya fa ni'ima ya ce a wallahi ba zai iya zama da ita ba ya ce to ni dai ban ce maka sake ta ba ban ma baka shawari ba dai na giya maka wannan
to irin waɗannan abubuwan idan ka fara tono su akan harkan bokaye da mata akan wai sai sun mallake miji ba a mallake miji ta wannan hanyar. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, gaskiya abun zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Munna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Domin hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo wannan tashar tamu mai suna Munna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, gaskiya abun zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Munna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Domin hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo wannan tashar tamu mai suna Munna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, gaskiya abun zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Munna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Domin hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo wannan tashar tamu mai suna Munna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, gaskiya abun zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Munna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Domin hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo wannan tashar tamu mai suna Munna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, gaskiya abun zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Munna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Domin hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo wannan tashar tamu mai suna Munna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, gaskiya abun zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Munna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. Domin hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo wannan tashar tamu mai suna Munna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu.
Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu gaskiya abubuwan zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Murna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. To hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da saurara wannan bidiyo wannan tashar ta mai suna Murna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu gaskiya abubuwan zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Murna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. To hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da saurara wannan bidiyo wannan tashar ta mai suna Murna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu abubuwan sun fara yin yawa. A inda ku saurari wata huɗubar wani babban malami inda yake wani wa'azi akan wani abu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu gaskiya abubuwan zai ɗaure mutane da yawa kai. Amma kafin ku saurari wannan abun muna buƙatar wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Murna TV. Ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa. To hakan ne zai sa muna sakin sabon bidiyon maka ta dalilin ya zo ma kan wayarka. Ku ci gaba da saurara wannan bidiyo wannan tashar ta mai suna Murna TV domin samun ƙayatattun labarai wanda sun zo muku a kan lokaci.